kin san yan siyasar da kuke tallata mana azzalumai ne miyagu ne mai da marasa kishin mu me fa'ida ku ne haka yau da rewan kun ci amana to sai na tona miki asiri duniya ta san halin ku da ke da magoya bayan ki da mukarrabin da kuke yin wa'annan abubuwa ka san abin da kake cewa kuwa ba ki so in tona miki asiri me zaki bada faɗi da kanki in ji baka naira miliyan 5 ya kika ce ban je ba zaki bani miliyan da zan baka naira miliyan 5 kutumelesi miliyan 5 fa gaya miki mu ma mai da rane masu an cin hanci mu zo mu ba mutane taliya musu roman baka da daɗin baki nes sai ko mu zo mu wulakanta su kai ka san abin da kake cewa kuwa kan azzalumai da miyagu da mai da ramun gane su kamar AH Gozaki ka basata ne ya kawo Ibrahim Zakari shine gwamnan mu na 2027 a jam'iyyar SDP a jihar Katsina da yardar Allah. Ibrahim Zakari namu ne mutum mai kishin talaka wanda ya zama na adali baya goyon marayi. I can kill you. Razana tana tsorata muku wani shirman ku. Aiki ne da kishin jihar Katsina a gaban shi. Wallahi za mu ji. Allah ya sa mu dace. Wai baba dan Audu me yake faruwa na ganka ne da cikin damuwa. Tura ta kai bango. Azzaluman yan siyasa sun jefa ka cikin wani hali cikin akalma lahaza cikin yanayi cikin kagani kai. Tun ina ganin haske wallahi sai da kuma ina ganin. Ya ka shige ne. Baba Daudu. Ayo. Allah ya sha da ku. Ya kawo muku ingantaccen nagartacce baya goya marayu mai kishin talakawa a wannan jihar tamu ta Katsina. Ba sai ya bata lokaci. SDP alkhairi ce. Ni ma abin da nake tunani ke. Jam'iyyar SDP duniya ce. Jam'iyyar SDP jam'iyya ce. Jam'iyyar SDP alkhairi ce. Wannan sakon wayar da kan al'umma ne daga Comrade AH Gozaki. Allah muna roƙonka ka tabbatar mana da wannan adalin shugaba. Zaɓin Allah shine zaɓi. Mu amince jama'ar kasar mu sai mun saki kowa Ibrahim